Jama'a kun san nan ina ne kuwa? Waye ya canka? Wannan yarinyar me take yi ne? Oho! Da Allah ku ɗan yi zooming ko za ku gano mana me take. Me take danna? Oho! Akwai wasu fa a gefenta fa ba ita kaɗai ba ce fa. Ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan. Ko me yake faruwa a nan aka yi irin nutsuwan nan? Oho! Kalla fa, kalla, kalla, kalla. Kuma duka da waya fa a hannunsu. To ko mu tambaye su ne ko mu yi shiru? Oho! Gashi nan fa. La, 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 la. Mene ne duk? Waya ne fa. To me ake nan? Me ake kallo? Me ake kallo? Me ake kallo? Awai! Kalla fa, kalla. Da an ciro wani abu, an ciro wani abu. An ciro wani abu. To, la, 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 la. To wannan shi kuma ko dai data ne? To har da takarda dai. Wa ya sani, wa ya sani, wa ya sani.